ce rabona, ko ka so ko kar ka so ko babu cuɗanya da juna, ko da suku ko da sabi babu mai tauye ka sona. Yadda duk Allah ya tsara zan yi sai na yi shi, wajibi mai ɗaga nauyi dole sai ya yi nishi. Kai sana'a ba ta dorewa da tsantsar bashi, tattale tarin ka dan kada al'umma su yi musa. Daga neman kai gaba tsautsayi ta jama kai ba, rike imanin ka domin rabu shi ke ɗaukakawa. Dina hango nan saman ka za ya jawo maɗagawa, matukar so nake yi wa waka ba ma so kaɗan ba, amma na kayan ta banyar da kome zan aikata ba. Lokaci dai lokacin Allah da daɗi, ɗaukaka mai kyau ta zo ma wacce sai ka gyara baya. Gari ya waye, duniya ta tashi dan na lura kowa baya bacci. Arziki Allah yake bayar da shi ba dan mutum ba, in ya tsara za ka samu to kawai kai daura dan ba. Ko mutum ko aljani babu mai halawa dan uwana. A'udhu billahi bi kalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, in ka ce haka tammat ka bar wa Allah sauran iko, ka huta gwarmai kar ka rama abin da aka yi maka mai muni. Manta komai mai aniyar ramako yana komawa tsarin makiyanai. Kar ka ya ka kaji, kar ka ya ka kaji, ba na ka nima, ba na ka nima. Kwana nawa nema, kwana nawa nema, kwana nawa nema, duniyar duka nema. Kwana nawa nema, kwana nawa nema, kwana nawa nema, duniyar duka nema. Ce rabona, ko ka so ko kar ka so ko babu cuɗanya da juna, ko da suku ko da sabi babu mai tauye ka sona. Yadda duk Allah ya tsara zan